Siddharth ne ya faɗa min da bakinsa. Duka da'irin ministoci, jami'ai da kuma sakatarorin gwamnati, na gode da kasancewar ku a nan. Zamana na farko kenan da wakilan hukumomi. Na san duk mutanen da suke nan wajen manya ne kuma suna da gogewa sosai. Hakan ya sa na jinkirin wannan zama domin haɗa wasu ilimin muka, kana daga bisani na kira wannan zama. Ai ba wani abu ne labai. Kowanne mu yau da gobe ce ta kawo shi wannan matsayi labai. Zuwa ƙarshen zangon wannan mulki za mu sa kai maka zama gogagge labai. Na gode. Yayin da na samu sani akan kowace hukuma, na samu tantama da bata washe ba. Da fari hukumar ilimi. Ina wakilinta? Yalla bai. A kowace shekara adadin ɗaliban da ke shiga makarantun gwamnati ƙasa yake yi sosai da sosai. A kowace shekara adadin ƙasa yake da ɗalibai 50,000. Makaranti da yawa sai rufe su ake yi. A wasu makarantun ma adadin ɗalibai ya yi ƙasa zuwa ɗaiɗaiku. Ina nufin na zo na fahimci waɗannan makarantu ba za su gudana ba. To su ba sai a rufe su bai labai. Nufi na shine kar su kara gwamnati nauyi. Tambayar ka nake mai janyo haka. Ai dalilin shine mutane sun fi karkata ne zuwa makarantun kuɗi. Hatta a ƙauyuka ma sai kaga sun fi nuna sha'awar makarantun kuɗi. Kana nufin sai su bar wajen da ake koyarwa kyauta? Su je wajen da za su kashe dubbannin ɗaruruwa? To ina garko a makarantun gwamnatin yalla bai. Minista hakan bai dame ka ba? Kuma kwa da gani ne. To yalla bai ya ka iya dangar ko yayi ƙasa. Ka bar aikin da kake yi mana kai. Mutane sun fi son sa yayansu ne a makarantun da ake koyarwa da turanci yalla bai. Gwamnati ba ta sha'awar buɗe makarantun koyarwa da turanci ne? Gwamnati ba aikin al'umma ne aikinta ba? Ba aikinmu ne cikawa mutane bukatunsu ba? Ka san wani abu? Koyar da ilimi kyauta ko koyarwa da turanci ba su muke bukata ba. In muka sa kuɗi kaɗan, ina da yaƙinin cewa ɗalibai da yawa za su shiga. Za mu duba lamarin yalla bai. A shekarar makaranta na wannan zangon, za mu wallafa shirin buɗe makarantu 2 a kowace mazaɓa. Za mu buɗe atisayen wayar da kai. A shekara mai zuwa za mu rubanya adadin makarantun. Za mu duba lamarin yalla bai. Babu wani abin dubawa fa a ciki. Me za a duba a ciki din? Kawai a yi. Yanzu kuma dawa ga makarantun kuɗi. A wasu makarantun 100,000 suke karɓa a aji 5. 150 a aji 6. 200 a aji 7. Aji 10 kuma 300. Na kasa gane me ake koyarwa a can din. Amma kuma ko wata makaranta kwalli daya. Wannan fa baya cikin kundi. PB High School. Me ya faru? Me ya faru kuwa? Banda cewa makaranta ce ta minista Fara Brahman wato PB Schools. Waɗannan makaranti ne masu nagarta yin labai. Da yawa a cikin ɗalibai a nan makaranta suke karatu. Kuma akwai ragi na musamman ga mutanen mu yin labai. Ka san cewa ba a neman kuɗi da makaranta a ƙasar mu? Idan har ka mai da makaranta kasuwanci ka ci ribar ko da rufi ɗaya ne. It's a punishable offense. Ya ma ake faɗa da Hausa? Haramtaccen kasuwanci ne labai. Haramtaccen kasuwanci. Haka ne.